Okoloma. Pare kiri male chikini. Ile pele sa. La ilaha illallah. Kiga wani mai kama da mu. Na kafansi da yadi siyalla. Hey, what's up, man? Wallahi kuma shi gaye ne kaga mu a birkiti a banza. Me kama da ni? Da ba da gayu bane ai. Amma kai bai rabe ne ko? Mu Yarbawa ne. Wow, I can see na gani ai. Ni ga gaye. Kin san menene? Wallahi kin ga Musa buwa ne anguwan nan. Okay. Gaba da unguwan ba supermarket ba sago da za mu siyo provision. Ne muna tambaya wallahi mun sa wahala da wallahi ina ne za mu samu sago a area nan. Guy, what's up man? Chill man. Mu da ba gaye ba. Ya kana haka ga ka bai rabe amma kuma kaman baka waye ba. Baka da labarin Gadco Nigeria Limited ne? Gadco Nigeria Limited wanda suke delivery kaya na Mamuda kamfanin Pop Cola. Suna delivery Pop Cola duk wani lemu da ruwa da wani energy drink na Pop Cola suna yi. Suna delivery biscuit, suna delivery omo, sabulai, turarurruka da duk wani abu da ka sani na Pop Cola na wani kamfanin Pop Cola. So Gadco za su ma delivery kuma abun albishir anan delivery din ma kyauta za su ma. Gara ba sa kyauta ne za a kawo shi. Kai wayar ma akwai son banza wallahi Allah bana son banzan ku ya muku ya guji tsoron Allah ba. A to ba yaki bonanza. Ito yanzu kai abin da za ka gane. Kai ga number jawalar su zan baka jawalar su number su. Ka gane zan rubuta ma zan baka sai ka tunga. Zan ma sa ma number ma sai ka dauka. Ke ne jawala ko? Har gida za a kawo ma mutumina. Ko ba masa labiriya ta ko jawala. Kawai kana kira kawai minti kalilan ne za ka gan sabon gidan kasan baka. Mutumina. Na gode Allah miki albarka. Insha Allah mun daina wahala. Kin ga tuwo na mai na kenan. Bari ya koma gida kawai. Tuare wa yare ga huta. Wayo wallahi na zama seleo amma ina jin kunyao saboda yan mata